Assalamu alaikum, sannunku da zuwa tashar Dan Manya TV. Idan wannan ne karanka na farko a na tashar, muna so ka daina subscribe sannan ka daina ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe. Idan kuma kai subscribe, muna so ka yi like din bidiyon nan. Wannan wani sabon hoto ne da yake yawo kafin sada zumunta. Yadda muka ga Adam Zango da Hido ta mace tana shirin saka masa hula. Duba da mutanen da dama da suka ga Adam Zango akan wannan hoto. Mutane da dama sun yi zaton matarsa ce ko ba matarsa ba ce, kamar yadda ya yi aure a wannan shekarar. A gaskiya wannan ba matarsa ba ce, kuma a yadda mutane suke tunani a yar shirin fim ce ita yarinya, kuma wani abin da ta mara a shirin fim ne. To Allah ya kyauta. Kun ji dai da wannan ɗan Kano suke yin wannan abubuwa. Idan wannan ne karanka na farko a nan tashar, muna so ka daina subscribe sannan ka daina ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe. Muna so ka share ɗin bidiyon nan domin ya je kunnen mutanen da za su yi masa da za su ji wannan abu. Mun gode da kasancewa da mu da kuka.